akan mulkinka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkinka zai kare, waye zai ja mu na gaba. Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. A farko Allah na sa a farko mai duniya, ya total mulki mai sanin sirrin zuciya. Allah da sanin ka ne yau muke yin dariya, wanda muke gare ka mu mun maka godiya. Laifi mun gode ka kara mana nan gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. Tsira salati ga annabi shugaba, wannan da ya ringa mulki ba a yi kamar shi ba. Na san aliyinsa har sahabban sama jidda ba, wanda ya yi bambar ko ba shi nan mu suna ciki, lallai ku suna ciki, ku sanya ni ba zan ki ba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. Allah shi ne ya ba mu Isa mai hankali, mai san jama'a akan kirawo shi da adali. Isa mai san mu ne ya zame mana tozali, ya samu a arziki na birni da na karkara, na birni da na karkara. Isa shi bai bar mu ba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. Malin ya samu kaho ya dawo mai gani, sannan kuduro hannun sai ya miko muna gani. Ya yanta dubun matasa cikin su fahar da ni, har Bauchi ta ci gaba, abin sai dai godiya, abin sai dai godiya, da fatan wani nan gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. A fadin Najeriya gwamna Isa baya shi, ta mauna man da ba a ci ko a sayar da shi. Ya gagari hassada Isa ba a yi ma da shi. Yan Bauchi muna gani Isa mai kaunar mu ne, Isa mai kaunar mu ne, yana son mu da ci gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. Matawalle ya ci da mu babu wanda bai koshi ba, takaicin ma'anan gurin waye zai ja mana gaba. Ya tamkar gwamna Isa fatan mu ya zama uba, kuka da takaici mulkin ka zai kare, gashi zai kare, waye zai ja mana gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon gwamnan kwarai, mu mun yi takaici mulkin ka zai kare, waye zai ja mana gaba. Waye gwamna nan gaba Isa mun shiga damuwa, ganin waye za ya zo sannan ya yi mana garkuwa. Allah roko muke ka bude mana idan ruwa, ka ba mu ka kara ba mu tamkar matawalle, tamkar matawalle wanda ke san mu da gaskiya. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yugu da gwarzon
gargada. Taka namijin maza ake turban mai gida. Ka kera mahasada yugu da mai kishin gida. Don kishin gida Bauchi ka zama mana uba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? Hannun sufuri a Bauchi sai dai mu yi godiya. Motoci an kasi wa yankar 1000. Keke na fef domin rage mana dalkaniya. Babban filin jirgin sama da Isa ya zo da shi. Sashi ya taho da shi abin sai dai godiya. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? A fannin lafiyar mu Isa ya zama na magani. Gyara mana hospital ko ina ga magani. Akwai masu ciki da yara kyauta shan magani. Likitoci ga su nan kwararru an zo da su. Lallai an zo da su jihar Bauchi da godiya. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? State University ka kawo a Bauchi na ita suka dau. Kwalejoji ga su nan da dama sun yaryadu. Makarantu ga su nan da dama wasu sun zado. Wata walla ubanmu ne muna yi maka addu'a. Muna yi maka addu'a Allahu ya ja ma gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? Idan ilimi ne kasar mu mun zama nan ba daya. Yara domin a Bauchi sun bar Najeriya. Dan neman ilimi ciki har da na lafiya. Tukin jirgin sama da Isa ya fito da shi. Shi ya fito da shi don samar mana ci gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? Ka haɓaka al'umma da dama har sun sanu. Jari ka baiwa mata sun bar tallan kunu. Matasa sun samu arziki sannan sun gano. Ta'addanci babu shi domin an rike gaskiya. Domin an rike gaskiya Bauchi babu da yan uba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? Mijin Hajiya Aisha mamakin wuce murdiya. Ina inda babu mama to sai an sha wuya. Kafes lady na Bauchi kin zama zinariya. Maman Idris muna takaicin rabuwa da ke. Takaicin rabuwa da ke waye zai ja mana gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? Mijin Hajiya Hauwa Abiyodin zo gimbiya. Shasara sassaka gwamna Isa na Mariya. An kake gunna Isa mai sami dariya. Mun yi takaici mulkin ka zai kare. Baba zai kare. Waye zai ja mana gaba. Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare. Waye zai ja mana gaba? Akan mulkin ka Bauchi kowa na yabawa. Malam Isa Yuku da gwarzon gwamnan kwarai. Mu mun yi takaici mulkin ka zai kare.